أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة الله يا ساكدا ودمو يو رانا اللهدي watan jumada thani na da kwana 20 hijira na mai gidan mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 443 ya dace da watan januwar na da kwana 23 shekaran aifuwan annabi isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2022 muna tare da babban littafin da kace mai umdatul ahkam wanda ashay abdul gani al maqdisi ya buga wanda yake muna bayanin rayuwar mu na yau da kullun na bautan Allah muna cikin babi na al azan wal iqama kiran sallah da ta da iqama mu yi da mutane bayanin kiran sallah farko amfanin da ake samu ciki shine ina kore dukkan wani shaytanai dake unguwa sannan ina kore shaytanai dake cikin gida sannan kiran sallah mai gidan mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace idan kana tafiya ka kai wani wuri faqamat sha'ru jismuk sai ka ji sikan jikinka ya tashi manzo Allah yace kai kokari kai kiran sallah duk wani mugun abin dake wurin shi ma iya bace sannan kiran sallah ina nuna cewa lokacin sallah ya kai sannan kiran sallah ana son ya zama shine farkon abinda zai shiga kunnin yaro idan an ka haife shi sannan wanda ke kiran sallah ya kai shekara 12 yana kiran sallah inji annabi muhammad wa bi risaka mako shi dai gidan aljanna ashe kiran sallah yana da yawan daraja karshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ranan tashin alkiyama أطول الناس عناقا يوم القيامة المؤذنون وندا سنك في قوة دوغين ويا وندا كي معلوم من سن الاربنشي وندا سنك سن علم حديثي سنك شيء أبند أكي نفي وندا كي يافي قوة درجة رانتاش القيامة سوني وين ديكي سنا كير سلا تو الله كساو موتو أشكي وانغا أديني مني بياني مغا كاو حديثي mun ga kai inda malamma sun ka karawa junan su ilimi wurin siga na kiran sallah malai yace waqtalafu aidan fi sifatil adhan wal iqama malamma sun karawa junan su ilimi yanda ya kamata ayi kiran sallah da yanda ya kamata kuma atada iqama na farko ذهب إمام أحمد إلى جواز كل ما ورد في صفات الأذان والإقامة دون رواية ديك ياذو نورين تاد إقامة ذكران صلى ما لن يجي إمام أحمد بن حنبل يا داشي دشي ياذو يقول أمنا لكنه اختار أذان بلال وإقامته amma ya zabi kiran sallan da yake bilal yayi sannan kuma da ta da ikaman da bilal yayi al musharu ilayhi 15 jumla wanda yake ya zo jumla daidaya 15 arba'u takbirat kabbara guda hudu wa arba'u tashahudat sannan da tashahudi guda hudu shine ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna muhammadar rasulullah guda hudu ya zama nawa kenan
tau kau sekian aku, kita dua balik kau mana? Bahagia orang bani? Tau kau sekian mana? Tuan tambahin kakai jorong kau mana? Semua arba'u hay'alat, hay'alat, sa'nanda hay'ala salat, hay'ala falai. Guda aku dia tu mana kena? Ya aku mohon syabu kena aku. Sana takbiratan kabbara guda biu. Ya tu mana kena? Sana syahcika ada la ilaha illallah. Ya tu mana kena? Akan hakayan dah akhir kira insallah. Sini orang dah mungkin enggak. Gashian dah akhir. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat. Hayya 'alas salat. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Baka mungkin salaba. To wanga kasach kan kalenka. Mazhab Imam Ahmad bin Hanbal kena sannan da mazhab Imam Abu Hanifa. Sa wanga cikin hankalinka. To da muka je gaba. Gyara ko karin da ke ciki zamu gani. Sannan wal iqamatu al musharu ilayha ihda ashara jumla. Sannan Imam Ahmad bin Hanbal ya dace da ta da ikama wanda yake ya zo jumla daidai 10-11 takbiratani kabbara guda biyu summa tashahudani sannan tashahudi guda biyu ya zo kenan summa hay'alatani shima guda biyu summa qad qamatis salatu marrataini shima guda biyu summa takbiratani guda biyu sana a cika shi da la ilaha illallah akan haka Imam Ahmad bin Hanbal ya dace da ta da ikama Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله نجاح كم وقت تاري كم مكو تو جماعة وانجا كيران سلن دمون كينجا مذهب أحمد بن حنبل haka yake sanan mazhabin Imam Abu Hanifa shi kuma haka yake ta da ikaman da muka yin ga mazhabi kenan na Imam Ahmad ibn Hanbal sanan da mazhabin Imam Shafi'i jama'an nan yana fahimta an fahimce ne to yanzu mun kare da wannan وإلى هذه صفة ذهبت الحنفية والشافعية وجمهور العلماء وان كيران صلى تاري كمان دمون كينغا شيني رأي نا إمام أبو حنيفة دا شافعية دا مفي وين كما لما واتجو بحديث عبد الله بن زيد سوى كف دليلي دا حديث عبد الله بن زيد في صفة الآذان والإقامة وانديك ياذو يا نون يندأك كرا سلا دتاد إقامة وبأن هذه الصفة هي أمل أهل مكة سأنكما وانجا يندأك كرا سلا شيني يند متان مكة سكي كرا سلا بجمع المسلمين في المواثم wagairiha idan ana bukatan atara musulmai duka irin wanga kiran sallah ake yi a cikin aikin haji haka ake kiran sallah da wani
walam yunkiru ahadum, ba wanda yake yayi musu irin wanga kira sallan da yake mun kai. Jama'a kun ga yanda maluma ke magana, amma kaga da aka karshe aka ce aikin mutane ina ne? Mutanen Makka. To za mu gani me Imam Malik shi ma zai faɗi. Wa dhahaba Malik, Imam Malik ra'ayin shi, wa Abu Yusuf, da Abu Yusuf babban almajiri na Imam Abu Hanifa, wa ba'dul ulama, da wa'ansu malumma, ila tathniyati takbir al-adhan, sun je akan cewa idan za a yi kiran sallah kabbara guda biyu ake yi. Kiran sallah na mazhabin Imam Malik 17 ne. Jama'a ajin da kafa shi kiran sallah na mazhabin Imam Malik 17 ne. Shekarun ga kidayawa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. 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 Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله من سامنا قوم شابكوا يبقى كنا فين ترى من سامي واقينا mu West Africa mazabin wa muke aka muke mafi yawancin mu akwai wanda suke kira sallah kowa ba mun san goma sha nawa kira goma sha bakwai kafin mu je ga sau da mun sauki kiran sallan mazabin Imam Shafi 19 saboda shi Imam Shafi ya dace da Imam Malik wurin kiran sallan ashhadu an la ilaha illallah ayi biyu boye sa'annan biyu kuma a daga murya amma bai dace da shi wurin kabbara na farkon nan ba she dace da su Imam Ahmad ibn Hanbal wurin kabbara na farkon nan ya kamata ayi fudu she na she zama nawa 19 jama'a na fahimta na eh saboda shi ko ina in kana fahimta ire-iren wayanga karatun da muke yi baka zuwa wani wuri kaga an yi one up ya baka soro wani ya iya shiga masallaci ga ayyuka kiran sallah sai ya fita yace ko ya masallacin ɗan bid'a ne ko baka bane to manyan ahli sunna kenan malama guda hujjan ga sunna bai wuce su ba su sun ka aifo su ya sunan shi Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi don wayan ga duka da nake faɗi maka ga da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da kaza da kaza su ga duka ba su rayuwa da wayan ga maluma ba sam inna ma su yin rayuwa da karshen rayuwar Ahmad ibn Hanbal ne Ahmad ibn Hanbal kuma shine yaro karami a cikin su na sha an ba mutane labari shekaran da Imam Abu Hanifa ya mutu shekaran aka haifi Imam Shafi kaga Shafi ma yaro karami ne ko gaban wa gaban Imam Abu Hanifa Imam Malik da Imam Shafi ba karatu tsakanin su Imam Shafi Imam Malik da Imam Abu Hanifa ba karatu tsakanin su Imam Malik yana Madina sa'annan Imam Abu Hanifa yana can Iraq Imam Abu Hanifa amma ya girmi Imam Malik da shekara 10 shekaran da Imam Malik kuma zai mutu lokacin nan Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya fara karatu wurin Imam Shafi wayan ga duka sun mutu sun kabar Ahmad ibn Hanbal shine yaro karami shi ma ya kusan mutuwa
lokacin subuh hari suka fara karatu kadang-kadang. Jangan aku nak fahamkan aku. Kasa addinin gaya juma ko malum amma kuma malum man duka wakiliya in kana jin sunan su she maka man in ka je Saudiya no kaman ka gane su ba ka bane ba dan Saudiya cikin su sai Imam Shafi. Imam Shafi shine wanda yake an aife shi kasan Makka ya da shekara 2 ko shekara 3 aka je shi Baghdad. Daga Baghdad nan ya shiga cikin duniya ya zo wurin Imam Malik daga Madina ya koyi muwatta Malik. Da ya koyi muwatta Malik ya kare ya kama hanya shi kasan Iraq. Kasan Iraq ya je ya baza karatu yayi karatu har yaro karami ya zo wurin shi yana karfi ga yaron gina da fahimta wa kenan Ahmad ibn Hanbal. Jama'a na fahimta ko? Da ya tabbatar da karatu wurin ya bada karatu ya bada karatu shekaru ya fara so kan Imam Shafi shi Imam Shafi yace yanzu ya kamata ya gangara kuma ya zo kasan Misra a zo kuma a yi sadda manzanci kuma shi ya zo kasan Misra shi barwa daga Iraq Imam Ahmad ibn Hanbal shi ya zo shi zo ya mutu daga kasan Misra har yau akwai kabarin shi naji na ziyarci kabarin shi so biyu ma to shi Imam Shafi yanzu ga shi na kunshi daga ina amma kana gani ka ce da ka laika no ka gani su ko to haka rayuwar yake to mallan ya mun bayanin ga dukkan baki daya saboda ka gane cewa idan ka je wani wuri kana jin ana wani kiran sallah ko kana jin ana tada ikama ka san kan ba tashin hankali bane su kuma wayanda su ne Imam Malik da suka ce kabbara guda biyu ake yi wurin kiran sallah muhtajina bi badar wayat hadith Abdullah ibn Zaid su ma san kafa dalili da wayansu hadifan da yake ya zuwan sahabi da ya da yan no shine Abdullah ibn Zaid wa bi adhani abi mahzura sannan kuma sun kafa dalili da hadith abi mahzura wa bi hadith Anas sannan kuma sun kafa dalili da hadithin Anas wanda umira bilalun an yashwa al-adhan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hori bilal in zai yi kiran sallah ya yi shi shafayi shafayi kada ya yi shi guda hudu ku fahimce ni ko jama'a wal haq kaga mallan inda mallan ya kare wal haq gaskiya annahu la munafata fi sifat kulliha la annahu la munafata fasifatu kulluha ja'izatu fasifatu kulluha ja'izatu innace la munafat la nafiyatan lil jins kinan ta'malu amal inna kaman da yace la raiba fihi zalika alkitabu in shakina la munafat sa'annan fasifat sifat hadha mubtada kinan kace fasifatu kulluha tawkid ja'izatun khabar mubtada kuna fahimta na ko a dinga dokan abinda nake fadi wa kadan kadan fa karin zo na karatu ran litini ko talata ina tambayan ka kuma ka ce da kake fadi wannan ban ji ba so shi mallan yace yanda shani yake babu koraiya cikin hadisan ga ashe wanga yafi wanga yafi wanga fasifatu kulluha ja'iza sifan da ake kira sallan ga duka baki da yayi me ya ce wal aula al akhdhu biz zaid nan ga dai malamin ga ya bar nasu ya bar nashi ko ya ce wai abin da yake yafi ayi riko da wanda yake an yi kari a ciki me yasa li anna ziyadata allati la tunafi idha kanat min fika fa hiya maqbula saboda idan karin abu ya zo cikin hadisi ko cikin maganan annabi Muhammadu inda an same shi daga wanda yake an sakankance da shi ana karban shi ne akan haka wanda yake ya ce a ce Allahu akbar Allahu akbar da wanda yake ya ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar akan haka wani kene yafi na wanda yake yayi fudu ana fahimta ko saboda akwai kari a ciki kari na alkhairi ana fahimta ko yawan nama a cikin miya shede gyara miya ana fahimta ko qala ibnu hazm
amma imam ibnu hazm al andalusi ya ce innama ikhtarna adhan ahl makka li anna fihi ziyadat dhikrullah mudi munzabi kiran sallan mutanen makka saboda a cike ne akwai yawan akwai kari na ambaton allah wa talafu fi tarjih al adhan malin yake hawa yau malum ma sun karawa junan su ilimi a cikin kokkomawa a wurin kiran sallah shine wanda imam maliki nana cewa me tarjih shine tardid a maimaita wani a yeshi boye ana fahimta ko aiwa at tarjih in baka san at tarjih ba malin ce shine an yaqula al muadhdhinu التشهد خافضا به صوتا شيني متين يجي أشهد أن لا إله إلا الله أما يا بويشي أنا فهمتكو يا صوت مريشي ثم يعيده رافعا صوتا سنة ميمة يتاشي يدغى مريشي مذهب مكين المالكية فذهبت المالكية والشافعية إلى استهبابه مالي يجي مذهب مالكية دشافعية سنشي وانغ مستحبيني أنا سنكي هكنا وهو عمل آل الحجاز كما أيكي كينا نكسن حجاج مكة مدينة أخذا بحديث أبي مهذورة سود أين أيكي ده حديث أبي مهذورة يندا أكي كينا سلا كينا فإن النبي صلى الله عليه وسلم lakana wa iyahu fi makkah haka manzon allah ya lomanta mai ya lakana mai lokacin da ake kasan makkah kafin azo me kenan azo madina bimana manzon allah sallallahu alaihi wasallam ya taba nuna mai yanda ake kiran sallah amma kiran sallah ba yayin shi makkah ba shi daga ina shi daga madina ana fahimta ko wa dhabat al hanafiya ila adam al istihbab amma hanafiya sun ce su je ba su ga ya kamata ayi wani tarjiba menene kuma ashhadu an la ilaha illa ayi shi wani kasa kasa kuma menene wannan kuma ne shi bai da wannan ba ana fahimta ko in za ayi shi ayi shi dama ana so a kira mutane ne a kira mutane kawai to menene kuma za ayi wani aboye wani aboye da bai shi bai dace da wannan ba ana fahimta ko kai abu hanifa kenan shi falsafa shi na da yawa احتجاجا بالظاهر من حديث عبد الله بن زيد سو ري اكف دليل حديث عبد الله بن زيد اين كيران صلى با ولن ترجيه اشكي والامام احمد يجيز الامرين اما احمد بن حنبل يجي كو وني كاي ياي يا افتا كو بي افتا با يا افتا ابين دكي كاو غروكا امام احمد بن حنبل شيني يارو كرمي فا چكين سو so shi ya karanta ra'ayin Imam Malik ya karanta Imam Shafi ya karanta ra'ayin wani sai ya gama sai ya ga kaman a ban yin rinjaye da ra'ayin wani ban yin rinjaye da ra'ayin wani saboda wanga ya kama hadisi ingantacce wanga kuma ya kama hadisi ingantacce shi in ce a fifita wani a kowani kai yayi me yayi al ikhtilafu rahma subhana malumma rahmani walakinahu yataru adhan bilal amma dai ya zabe kiran sallan bilal ne qala ibnu abdul bar zaba ahmad wa ifaq wa daud wa ibn jarir ila anna dhalika min al ikhtilaf al muba wa ngaduke ina cikin suwanin da yake ba komai a ciki fa in rabba in mutun in yayi kiran sallah yayi kabbara guda hudu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kuman da muke yi aw rajja ko kuwa a yayi tarji shine wurin ashhadu an la ilaha illa Allah yayi wani kasa kasa yayi wani kuma ya daga me ya daga muryan shi aw sanna al adhan ko kuwa a yayi kiran sallah biyu biyu Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu yaje gaba malin yace ma ifradil ikama tare da ikama ayi shi daya bayan daya aw sanaha ma'ahu ko kuwa a yayi ta da ikama biyu biyu aw sannal alfaz kullaha ko kuwa dukkan kiran sallan da tare ikama an kai shi biyu biyu fa innahu ja'iz
duka ya dace jama'a kafin mu je gaba ta da ikama kusan kaman wanda mafi yawancin malamma sun ka tafi akai jumla ne 11 wanda Imam Shafi da Imam Ahmad ibn Hanbal sun yi riko da shi ana fahimta ko Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salat hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salat Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah ba goma sha dai kenan ba mazhabin Imam Malik haka ake tare kama manashi goma ne she kace qad qamatis salat Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah shi kar kama salat da zaman nashi nawa mazhabin Imam Abu Hanifa tare ikama 15 ne Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salat hayya 'alas salat hayya 'alal falah hayya 'alal falah qad qamatis salat qad qamatis salat Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah ya kai to wanga duka akwai wani suna kasan Turkiya naji ya kai 7-3-4 wai shi masallaci ya ana ta da kama kaman kiran sallah gaskiya shi duwa ko masallacin ɗan bid'a ne shi shi yafta to kaga irin magana kenan ko yobe aka tambaye ka kace masallacin ɗan bid'a ne kai ma baka ciwo to wanga duka in ba kasun su ba wallahi to kai kasuwa guda kai ka sani ai baka jin dajin kasuwa ai eh kullun ka tashi kawai dai kana kasuwa guda amma ka je ta cima ko bai ka je wani kasuwa da ba har ka je Accra har ka je Togo kaga idon ka ya fi budewa ko to wanga duka ba kidiya kiran sallah ne da yake ya tabbata Allah ka sa mu dace ma yukhadhu min alhadith min alahkam hukunce-hukuncen da ake samu ko ake fitarwa a cikin wanga hadisin da mun ka karanta wujubul adhan wal ikama kusan wajibi ne a yi kiran sallah a tare da ikama mana mallam ya kamata ya ce yani sunniyatul adhan wal ikama ana fahimta ba komai malami ya rubuta za mu ce daidai ba ana fahimta ko don ka ce wajibi kusan ba kiran sallah ba kaga bai ba kenan ko ana fahimta ko fardul kifaya ne to bai kamata malam ya ce wajibi ba amma ya fadi ahadan min sigatul amr sadir min annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya doki ne ya ce wai saboda siga salon da yake ya fito bakin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam qulu ku ce mana ku san ya zama wajibi kenan fa inna siga taqtadi raful hadith saboda wanga siga dake cewa ku ce ko ai ko manzon Allah yayi horo yana cewa bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito kuma abin ya fito bakin manzon Allah su suna gani kaman wajibi ne ana fahimta ko qala ibn hajar huwa qawlu muhaqqiq at-ta'ifatayn min al-muhaddithin wal-usuliyyin malam ibn hajar yace kada ka ce malam yayi kuskure in ka ce wajibi yace saboda wa'ansu malumma na malumman hadisi su ma sun fada haka nan inda an ce manzon Allah ya ce ayi kaza kusan kaman menene wajibi ne amma mafi yawanci sun ce menene sunna ne malam ya mai gyara ne fawo saboda kana ce malam yayi me yayi kuskure sanan nabiyu istibab shaful adhan wa ita'ul iqama sanan an so mutum kiran sallah yayi shi biyu amma ta da ikama yayi shi daidaya lianna alwujuba muaridun bisfatin lil adhan wal ikama sabita lianna alwujub saboda idan mun ka ce wajibi ne muaridun bisfatin lil adhan wal ikama ya ikaru da siffa na ta da ikama da kiran sallah kuma duka kuma ya riga ya tabbata
so shi dole mu ce an so ne a yakana saboda idan ka duba tare ikama ne ka ce kiran sallah ne yukhadh min majmu'il adilla jawaz jami'il warid mala yace ana dokan yani saboda hadisan da yake sun zo baki da ana dokan cewa duk wani ruwayan da yake yazo na kiran sallah ko ta da kama duka ana doka ai me ai aiki da shi sanan na uku shiddatul ihtimam bil adhan ala al iqama likawni nida'an lil bayt yace akwai sanantawa wurin kulawa da kiran sallah fiye ga tada ikama saboda shi kiran sallah ake yin shi biyu amma tada ikama ana yin shi daidai saboda kiran sallah ana kiran wanda ke nisa ne amma tada ikama ba wanda ke nisa kuma ake bukata ba wanda ya riga ya shiga masallaci jama'an da jana fahimta ko sanan na hudu al murad bi shafil adhan ma ada takbirat al arba fi awwalihi abinda ake nufi da ayi kiran sallah biyu mala yace banda kabbara na farko shi kabbara na farko mala yace mafi yawancin malum mafi ce ayi shi guda hudu sabanin mazhabin malikiyya wa kalmatu tauhid fi akhirihi fa innaha mukhassasatun bi adillati al ukhra sa'annan kuma kalmat tauhid shi kuma ana yin shi dai ne saboda shi ma wani dalili yazo yake bance shi saboda shi la ilaha illallah nakashi bayan la ilaha illallah nawa guda biyu shi ma guda ake yin shi wanga doka shine abinda ake ce da ma kiran sallah sannan nakashi ma lan yace al muradu bi witril iqama ma ada takbirataini fi awwaliha abinda ake nufi da cewa tare ikama za yi shi mara shi za yi shi daya yace banda kabbara na farko shi biyu ya kamata a yi shi sa'annan wa qad qamatus salat kad qamatus salat shi ma ana yin shi guda biyu ne fa innahuma mashfu'atani li takhsisihima bi adillatil ukhra saboda wani dalili ya zo ya ke bance su amma mazhabin malikiyya kad qamatus salat guda ake yin shi to shi idan mutum ya ce kar kama da salati guda sallah yayi sa'annan kuma idan za ta da ikama she an kamance liman ya fara kiran sallah she ku ba kanku ankure don dama an shiga cikin farilla an wuce wurin sunna gaba daya ana fahimta ko aiwa Allah sa mu dace al hadithu thani wa 60 hadithi na 62 hawa yuna ta da batun shani kiran sallah an abi juhaifa wa ibn abdullah as-suwani qala ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi qubbatin lahu hamra min adamin qala fa kharaja bilalun biwadu fa min nadihim wa na'il فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة الحمراء كأني أنظر إلى بياض ساقيه قال فتودى وأذن بلال قال فجعلت أتبع فاوها هنا ها هنا يقول يمينا وشمالا هيا على الصلاة هيا على الفلاة ثم ركضت له عنذة فتقدم وصلى الظهر ركعتين ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع إلى المدينة وانغا حديث زي نونا منا ينداكي سلا انقسر سنن زي نونا منا البركة روان الولانا النبي النبي محمد wanda yake yake banci manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam idan yayi alwala atara ana shafawa ana sha ana menene da shi wanga yake banci annabi mu ne annabi Muhammad sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda kuma usiba bil ain wanda kambun baka ya kama shi
mai ta kenan idan an ka tabbata wani ne yayi mai wannan to babu laifi a cikin shari'a a bari shi yayi alwalla a tare wannan ruwan alwallan sannan ayayyafa ma wanda ke kwance shi ma ya samu lafiya kun san kambon baka yana yin wa mutun na tare da shi shi bai me ba bai sani ba amma mai can zamani ana zuwa a ci ne shi kuma wani abu daban ne amma ayi alwalla a tara ana shafawa wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake bance shi ba ruwa alwallan shi ma ya tufa yau ma an tara ko me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi yazo ya mai hijama yazo ya mai kaho yazo ya kuke kiran shi ma yanzu ma wanda turawa yanzu kuke fajin shi ma ku boksa san shi ba kuma wanda ake yi kaho dai da ake yi yanzu ake fidda jini da ake ci mai hijama hijaman da ake yi wanda ke da manzon Allah hijama wannan rana ya fidda jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah bayan an kare manzon Allah ya tashi shi ce to da a nemi wuri abin ne jini shi ce manzon Allah ani na boye shin da kowa bai gani shi manzon Allah ce kaman yaya shi ce wai shi ya shanye ya sharu jinin duka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai da ciwo ya kare kuma kai da wutan jahannama ya kare ya kare basal ba ko gori shehu ne ke ranga ba sai kuma kai da ciwo ya kare kuma kai da wuta ya kare jinin manzon Allah na tare da kai ana fahimta ko duwa wani wasan kawo ma hikima ma Hindu bintu Abi Utba Hindu wanda ta bar aka shaidina Hamza ta bar an kashe shi saboda abin da yake yayi ma iyayenta ya kashe babanta ya kashe dan uwanta ya bat menene to shi da an ka kashe shi ruwaya yace ta bar an saga cikin shi ne an ka fidda hantan shi saboda ita ma ta kai shi kuma ta ga ta kai shi ya kwanta mata shi ta roki hantan shi ta sa bakinta ta tattauna ta hadiye malum ma san ce wai saboda hantan shi da ke cikin jikinta nan bai kamata shiga wuta ba to shi Allah ya sa ta musulunta kasan sabon manzon Allah sai wani banza ya zama na zagin sahabin manzon Allah kasan abi mun adalci ba ko an karbo daga Abi Juhaifa sahabi ne shi yake ce ma Wahab ibn Abdullah ya ce ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nazurun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa fi qubbatin lahu hamra min adamin ya dace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tantin shi cikin tanti hema kenan heman nan kuma jane min adamin da fata an kai wannan tantin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin manzon Allah na cikin wani yana kan hanya wani gari ana ce mai afta manzon Allah na kan hanya qala Abu Juhaifa yace فخرج بلال بوضوء شي بلال يفتو دا روان الولان النبي محمد منذ الله يا الولا بلال يا ترى شي يفتو دا شي فمن نادهن اكوي وند كي ديبن روان حنن سيدنا بلال ونائل akwai wanda kuma ke karwa wurin wanda yake shi ma ya dibi jama'a kuna fahimta na nadihim ya dibi ina hannun ka shi ya dibi ni kuma da na dibi akwai wanda kuma shi ma zai kwace kuma me hannuna kowa na neman albarkan wa annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito wa alai hullatul hamra ya sa bargo ja jan bargo babbar riga amma ja sahabin ga yace ka anni anzuru ila bayadi sakai ina muku maganan ga ka ce ga nan ma ina kallo farin kafa
na annabi mu annab muhammad sallallahu alaihi wasallam kobrish ka fashi nanga ina magana ka ce ga nan ina kallon haskin da kafan shi ke yi qala fatawadda ya dace manzon Allah ya riga yayi alwala jama'a ku taji na fawo fatawadda ay qad sabaka an tawadda manzon Allah ya riga yayi me yayi alwala ba yayi alwala nan ne habbalar ya fito da ruwan ba jama'a na jina ko so shi in ba kana saulara ba ka je kai kuskure kace mu an ce manzon Allah an di fito da ruwan alwala manzon Allah an raba kuma sanan manzon Allah kuma yanzu yake kuma yayi alwala la fatawadda ya riga yayi alwala wa azana bilal shi bilal kuma yayi kiran sallah qala abu juhaifa yace faja'altu atatabbau fa wa ha huna sai na zamo ina bibiyan bakin bilal in ya juya nan ni ma in juya ina kallon shi in ya juya nan ni ma in juya ina me ina kallon shi yaqulu yaminan wa shimalan yana fadi wa damu da hagu iya kai hayya ala salat hayya ala salat iya kai wurin hayya ala salat sai mun sai me sai ya juyar da fuskan shi ta hannun dama ya kuma juyar da fuskan shi ta hannun me ta hannun hagu hayya ala salat hayya ala falah idan ka ce hayya ala salat ku yi sauri zuwa ga yin sallah ko shi da ka ji kiran sallah ko me kake yi she ka bar ana fahimta ko ba hayya ala salat ba ma sabai in suka je hayya ala hayya ila jihad hayya ila jihad da sun ji ko me ke mutun ke yi she ya fito ba wurin naka samu hanzala ta kasirul malaika ba sabon ango ina tare da matan shi daren da an ka kawo ta daren tarewa yana tare da ita yaji hayya idal jihad ya taita ce a ya ya ce a ba batun aure bane kuma tun da dai manzo Allah ya ce aftuwa je yakin ta da addinin Allah ba batun ki ake yi ba kuma ya fita yaje wurin yakin an ka kashe shi duk wanda yake yayi mutunta da addinin Allah kuma ba mai wanka amma annabi sallallahu alaihi wasallam an kare ana doko gawaye shi manzo Allah yake subhanallah ga hanzala malaikuna saukowa kurbu da shi kuma za su mai wanka ne ruwaya yace sabai don kansu suna ganin gashi yana kwance amma suna ganin ana jujjuye mutum kuma an ka kare ba su wanda suka mai wanka ba amma an kare sun ga ruwa ya zuba ba wankan gawa aka mai ba wankan me aka mai wankan sarki kafin ya je kiyama to an ce hayya ilje mutuwa ma mai shi ya fita wallahi ce zo yin sallah kai kuma kada na kada cikin gidanka ana hayya ala salat hankalin ka kwance lokacin ma kake gyara kuntunka ma ai ko sabin wa kula kuma ana yayi sallah ka ji shashasha wai sabin wa kula kuma ana yayi sallah kai ba musulmi bane Allah ka sa mu dace bayan an yi kiran sallah mala yace summa rukizat lahu anaza sannan an ka kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anaza shine bawshi kace wai kalutu shine sanda wanda ka san shi akwai karfi kamar mashin sai ka ce me anaza idan ka ce asa shine sanda amma idan ka ce anaza shine sandan da karshen shi akwai me akwai karfi kamar mashin shi an ka kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ba gida ke ba ana waje ne ana kan hanya an kafa mai tanti an yi kiran sallah yanzu za a yi sallah fataqaddama sai manzon Allah ya shiga gaba sallallahu alaihi wasallam wa salla zuhra rak'ataini sai ya yi da mutane sallan azfar raka'a guda biyu summa lam yazal yusalli rak'ataini hatta raja ila al-madina haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah duk sallan da ke da raka'a guda hudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin shi raka'a guda biyu biyu ne har an ka shigo a cikin madina wannan shi muka ce ma salatul qasr ana fahimta ko sa'annan kafin mu je gaba saboda mu kara farkar da jama'a shi sallah na qasr
idan ya kama ka kan hanya she baka iya kai ba qafuto akra cikin lori sallah ya kama ku ba saya ba ba ku iya kun yi ba she da ka zo gida zaka biya sallah ra'ayi guda biyu ne imam malik yana ganin tunda dai sallan ya kama ka kan hanya dama kasaru ya kama ka kan hanya so shi in ka zo gida ma kasaru zaka yi imam ahmad ibn hanbal yace a dama an ce kai raka'a guda biyu ne don kana kan hanya tunda ya ka zo gida dai ina kuma guda biyu kuma ana fahimta so shi in ka yi biyu ka yi daidai in ka yi fudu kuma ka yi daidai wani ya fudu zaka samu lewan lada eh to ke ma ka gani kenan ana fahimta ko saboda in ba kuma ci ba kun ga ka aidan da muka riga muka karanta ko الزياده اذا كان من سكه فهي مقبوله الزياده اذا كان من سكه فهي مقبوله اكون سبا قاعده ne shika sa alaman pencil wurin in kaje kana karatu ka da book shiga ka zana akwai su kaidodi ka da bookun da ka riga ka zana su ko wurin hadisin da kake son ka haddace shi ka da bookun da yake kafte ka zana shi ciki she kana fakin su cikin bookun sannan kana fakin su kuma cikin me cikin hankalinka kafin ce ne ko akwai shekaru abdulladu akwai shekaru bayan shekara kuma ka zama babban malami ka mai hankalinka kwance dewa a sai dewa na cikin kanka da wuya ka ga wani hadisi baka taba karantawa ba ana fahimta jama'a ko kai ma kai ba almajiri bane in dai kana yawan sauraron karatu kaga mafi yawancin hadisi kamar kai me ka taba jin shi an taba bayanin shi kai ma ka taba ji Allah ya sa mu gane غريب الحديث في قبة من أدم ما ظل ناشكن تنتي كوهيما وان ديكي نفاتاني جمع عديم أدم جمع عديم عديم مفرد أدم أدم إيه تو شي معلومة كتواقع شي آدم شيني بكيم فاتا أنا فانتاكو والأدم بدم الهمزة والأدم بدم الهمزة وفتيها أنا أتشمي أدم كو أتشمي أدم الجلد المدبوغ شيني فاتن ديكي أنجيمي شي واند أنك كامي أكيشي مجيما مجيما أنا أتشمي المدبوغ المدبوغ إذن أنك جيمي فاتن شاكي دوبيغ الجلد كو؟ jildin nan an jeme shi to shi idan aka ce adam shine aljildul madbug shine fatan da yake an jeme shi an gyara shi wal kubba hiya al khima gashi nan ko shine me tanti wudu in ka ce al wudu al walla in ka ce al wudu ruwan al walla yani al ma al ma wal wudu hulla لا تكون إلا من صوبين شي هلا ده منزون الله صلى الله عليه وسلم يسا ببري كان ده منزون الله صلى الله عليه وسلم يسا لا تكون إلا من صوبين بيوا أче مي هلا شهد إن يزمو ريغاني غدابيو أبين ده كي نفيد ريغا غدابيو إما ده هنيا مي غدابيو إنك كجاونا شي كي مي shi ka jawo shi nan ko kuwa su suna nufi da hulla idharun warida idharun warida shi ne kurjalle sanan da babbar rigan da zaka sa bisa kun fahimce jama'a kurjalle shi ne zanin da ake daurawa daga sakiya zuwa kasa shi ake ce ma izar aw gairihima wa takunu soban lahu bitana amma ya koya ya an kai riga ne da yake yana da rami mana da me yana da aljifu bai ce jai ba yana da betona yana da abin sa asiri a ciki ana fahimta ko balarabi ya sa babban rigan nan ya zo wuka na ciki ko bindiga na ciki amma kai baka sani ba ana fahimta ko kana da wanda zai zo ya maka sallama ne shi ka ji shi ba dadi Allah karfa mu na asiri mala yace famin nadihin wa na'il akwai wanda yake yana
nadehin yana mimunga cema min nade ina diwaro wa naila ko ne kuma ke kuma na karba asalin annada shine ya farwa arwash akar rasha kafance ne nadaha ya zo cikin ahdari ko wan nad ko da ya farwa to mala yake wal murad huna al akhd min al ma alladhi tawadda bihi nabi sallallahu alaihi wasallam lit tabarruk ba wannan ake nufi ba ba ya fa ba shine ka dauki ruwa wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala da shi saboda me lit tabarruk saboda me neman albarkan annabi Muhammad wan nail al akhd mimman akhadha min wadu'ihi alayhi salatu wassalam shine kai ma ka karbi wurin wanda yake ya dibo kun fahimce ni jama wanga duka ana yi wa mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatabahu fawaha wana waha wana ay tarfa makan inda juya duka she ni ma ime in juya tarfa makan gefe wuri ya juya ya duba dama she ni ma in juya in duba dama ya juya ya duba hagu she ni ma in juya in duba hagu wal murad yaltafitu jihata al-yamin wa jihata al-shimal abin nufi me kiran sallan nan shine bilal yana juyawa dama ya juya kuma hagu li yuballiga man haula saboda ya isar da wa'anda yake suna daura da shi ana fahimta ko in ka juya wanda ke tana ga ya jumuriyanka in ka juya kuma ya jumuriyanka ana za ramhun qasir shine mashin karami fi tarfi hadida amma gefen shi akwai karfe daqiqatur ras kaga kanshi siliri ne yuqalu laha zuj au al anaza sunan shi kenan al anaza ko azuj sunan shi kenan bi fatil ain والنون والذاي آخر وتاء مربوطة كرشنش دي أقوي تاء أنا ذا كم فجني شين كنا وانغشيني أبين دم علما سن كفدي جمع دا ونا أبين دم كيثام وكمشكم وانغ حديثي شيكم مشروعية الالتفات المؤذن يمينا وشمالا عند قوله هيا على الصلاة هيا على الفلاح أنشر أنت أنسو ميكرا سلا إذن يكي هيا على الصلاة هيا على الفلا يجويا داما يجويا حقو بل لي إمبا مكبرات الصوت إمبا سفيكا تو سنوى النما يافي سبو دا أبند أكي نفي أنا سنوى ندكي نيسة تداما شيما يجي وندكي تحقو كما يجي أما كاقا ونغتشكم كو تشيانك ليكو ana fahimta ko aiwa rashin fahimta ne na hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani shi kaji ya ce wai kiran sallar ma wai shi aftoje aje ayi kiran sallar saboda saban sun sunna kuma haka nan ne lokacin manzo Allah waje ake yin kiran sallar saboda yan nisa su yi me yasa manzo Allah ke yakin akwai mic ne ba mic ana fahimta ko so shi ku yayi an kai karatu shi an gama da ilmul usul al-fiqh ilmu eh usul fiqh kaidodi ne wannan kaidan nan in ba ka san su ba ka ringa barna cikin addini ka raka hadisin ka hadisin ka sahihi ne amma aikin da kake yi doyifi ne ana fahimta ko kana rake da aya ayan nan dai ai ba ma aya doyifi ko amma shi ga fahimtan ka shi doyifi ne Allah ka sa mu dace to shi ana son mutum in zai kira sallah ya kana wal hikmatu fi hadha gashi malam zai guda maka hikman da ke cikin wannan yace tablighun nas liyatu ila salat abin da yasa ake juyawa dama da hagu saboda wa'anda ke da masu ji ba kamar shi kan yance an kiyan sallah amma mu ba mu ji ba ka ba ce ne ko so shi yan gaba kawai su sun gaji saboda gaba kawai ka saya kana Allahu akbar wa'anda ke ta hannun dama ba su ji ba iska zai iya ja iska kuma bai ja shi ya kai su ba to shi she ka juya kuma ana so ma wannan lokacin ma ka kama kunninka saboda in ka luyi ka kunninka haka ko kai haka
an kana kiran sallah ina zuwa me ina zuwa nisa kai da kanka in kana in kai hakan ga ko magana ka danka ke yi shi kana jin kaman kana jin shi sosai ana fahimta ko aiwa sana nabi mala yace mashru'iyyatu qasr ruba'iyya ila rak'atayn fi safar an shara anta ay rak'a guda biyu a cikin halin tafiya ba ayin rak'a guda hudu sunna ne mai karfi na annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa yati insha Allah mala yace wai batun sallan qasr ma ya zo ba shi mun magana ban Allah ya so da inda muna cin karatu mun kai wurin sannan na uku mashru'iyyatu sutrat amama al-musalli walau fi makka kaji mala wai walau fi makka fi ayi makan ko ina ne an so asa sutura gaban mai sallah inde ba bango haka to ya kamata a samu abu a ajiye a kafa gaban mai sallah saboda kowa zai wuce san ana sallah ya bi bayan shi kuma naji ana fahimta ko amma kafin mu je gaba kuma idan liman na gaba haka shi mu muna sai dan wani yazo ya biyo gaban mu hakan gaba ya bi gaban mu bane wannan ba komai bane tunda bai bi gaban mai ba bai bi gaban liman ba ana fahimta ko akwai fili ta nan shi ma ya shigo ta nan nan duka ya jika babu laifi ya shiga cikin tsakanin ku ya wuce ana sallah ya je ya samu fili ya saya wannan bai bi gaban mai sallah ba Abdullah ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na sallah shi Abdullah ibn Abbas shine wanda yake yazo madara kuma yazo ya biyo tsakanin sahabbai an kaje an kai sallah an ka kare bayan da an kai sallah an kare shi ka she kai abin da yin gabe mai ba bai gyara ba kara kuma ma ya biyo biyo gaban sa ya je park rakumi shi ya daure rakumi ya shiga da kare shi aka ce manzo Allah ga abin da Abdullah ibn Abbas yayi shi manzo Allah ya ce ai bai bi gaban liman ba an ka bi gaban liman ne bai ba kun fahimci jama'a da ce ka san irin laifin da kake da shi idan mutun na sallah ka bi gaban shi manzo Allah ya ce da ka si ya koda shekara 40 ne ya kare sallah shi ko ko koda raka 40 ne alal akal ya kare sallah so shi an fi so idan mutun in zaka yi nafila ka je jikin bango haka ko ko ka je jikin pila haka ka sai ya kai nafila saboda kada a ranga wucewa gaban ka sannan kuma in yaro karami zai wuce gaban ka shi yaro karami ne tunda bai samu tamyiz ba ka kyale shi haban ce ni ko orana na ji ababu cin ababu na je zai sallah na ga wani baba da gemu ya kai hakan ga yaro yaro kankani sosai zai ka ga inda yake ma yaro wato shi na ga wato ya karanta an karanta da hadisin fal yuqatilu in yaro zai mutun zai wuce gaban ka ka yake shi ma shi da ga ina ma yaro ina na ce ai subhanallah ga sunna nan ina gani sunnan kuna bukatun sunna kuma kenan Allah ya sa mu dace sa'an mala yake shiddatu mahabbatin sahaba lin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa tabarrukin bi atharihi sanin soyayyan sahabbai da suke yi wa annabi mu annabi muhammad ko wa tabarrukihim bi athari da neman albarkan abin da yake ya fito jikin annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ruwan alwala da wayin da yake gogoriyo da shi malam yace walakin amma de la yalhaquhu fi dhalika alulama wasalihun haka bibin malumma da mutanen kwarai ko kuwa la yulhaquhu za fi zalika alulama wasalihun ba ai da malumma da mutanen kwarai haka nan idan suna alwala a tare ruwan asha a tare ruwan ashafa bayan haka nan ka zo kuma kanka corona ana fahimta ko amma mai gidan mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ambai shi wani abu daban ne basharul laka basharin mutun ne amma ba irin mu ba mutun ne akwai uwan shi akwai uban shi shi da kanshi yake wa saban shi ayyukum misli a cikin ku wane ne kamana inji annabi mu annabi muhammad ko
kasa yake afajuko ana sayyid walad adam wala fahr duddiyan da annabi adam ya aifi ni ne shugaban fari nake ba walwa wal hamdi bi yadi yawm al qiyama wala fahr kuma tuta na yabon Allah da sanin girman Allah yana hannu na ran tashar kema ba alfari nake ba inda zai nuna cewa yafi annabi adam ko sai ce ana shafi umbu shaffa ni za ba ce to adam ma ba ba shi ba shine uban mu ba to ba ba shi to ashe huwa basharun laka bashar mutun ne ba kamar irin mu ba in ka doke guntun larabancin ka da guntun a fahimta kana qur'ani kul innama ana basharun mislukum annabi ya ce ni mutun ne irin ku kuce ba mutun ba Allah ma ya fadi gaskiya ne Allah ya ce innama kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya gaskiya ne abinda ake nufi da wanga aya an saka watan sauna ni mutun ne ina mantuwa kamar inda yake kuna mantuwa ina tunawa kamar inda yake kuna tunawa yanda kuke kewayawa haka ni ma nake kewayawa yanda kuke kaza haka ni ma nake yi ana fahimta ko amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaban mutane fa ya ba su sallah da kar sallah manzo Allah ya jiyo yayi kushi yace yaya kuna ana sallah mutane kuna sauka yanda kuwa dama shi ana kallon yayin manzo Allah cece Allah ta'ala muna annani ara amami kama ara khalfi ba ku sai nan ke ganin gaba na haka nake ganin bayana ba kada shi dai ne wanga hadisi kenan fa ba mu'jizatu manzo Allah kenan fa muke fadiwa fa so shi manzo Allah ya ce wai ba yi mamalun ma haka nan fa inna lahu khususiyat yanfarju biha an ghairihi saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya da wa'ansu ababan da yake Allah ya kebance shi da shi shi kawai ne ba wanda ke shiga a ciki ana fahimta ko wa man kasa ghairahu alayhi fi hadha wa amsalu faqad akhta duk wanda yake ya auna manzon Allah a cikin irin haka da wani Allah yake faqad akhta wallahi yayi kuskure ana fahimta mana malam na cewa ina fahimce maka ba kaso malamin ka yanda yake ya kamata amma kada ka mai kamar yanda yake yi wa annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan ka shi malai ce warada fi ahadithin kathira annahyu al-lubs al-ahmar lirrijal wanga wani magana kuma malam zai fajinga yace wai wani su hadisai sun zo sun ce manzon Allah ya hana san sa jar riga mazaje ka su bar sa jar riga mana ka sa jar riga yayi jazir wani hadisi ya zo ya hana to muji fa minha ma fi al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha anil mayafi wal humur madalla sallallahu alaihi wasallam ya hana sa hariri ma balle ma in ya zama ja fa kaifa zukira huna anna alayhi hullatul hamra to mai yasa nan ga za ce ya sa jar riga jambargo jar riga mai yasa zakara ibn al-qayyim fil hadiy an-nabawi imam ibn al-qayyim ya fadi a cikin zadul mi'ad shine hadiy an-nabawi kenan anna al-hulla huna laysat hamra khalisa rigan da manzon Allah sannan ba ja ne zirba ba dukkan shi ne ja ba wa innama fiya khututul hamr akwai layi layi ne ja a ciki shi an ka ce jar riga amma ba ja zirba ne jama'an nan yana fahimta ko to wa innama fiya khututul hamr wa wasud akwai jalla isa na akwai me akwai bakin layi ciki wa gola ta man zanna anna hamrawun bahat malam yace in ji dai imamu ibnu kayyim yace wanda yake yace manzon Allah ya sa jar riga ne tsansa ba komai ciki ja ne wannan kuskure ne la yukhalit wa ghairu a ce ba abin da yake ya cudanya da wannan riga ba haka bane wallati aksaru ala
a'lamuha humr yuqalu laha hamra mali yace wai wanda yake mafi yawancin alamomin da ke jikin shi a'lamuha mafi yawancin alamomin da ke jikin shi in jani ana yace mai jar riga ana faita ko mafi yawancin alamomin da ke ciki to amma bar mu kare da magana da mali ya fadi wa ra'aytu naqlan an shaykhina abdurrahman sa'di annahu labasahuma li bayan al jawab malan da yake yayi shari abdurrahman bin salah yace wai ya gani a cikin littafin malamin su da kace mai abdurrahman sa'di as-saudi yace wai abin da wannan Allah ya sanna jari gana ya nuna cewa ya yi asa in ma ya da ya taba hanawa daga baya yace mai ya yi asa in ga sa jari ga kuma shi zame ana fahimta ko wa indi amma abdullah bin abdurrahman bin salah shine wanda ke da taysirul allam yace ni dai wurina anna jam' ibn qayyim ahsan yanda ibn qayyim ya gama nan yafi ace ya sa jar riga ne amma akwai me akwai baki baki a ciki li'anna an-nahya 'an al-amr khalis shadid saboda hadisan da sun kazo sun kace an hana sa jar riga yana da sani kwarai ka san malumin saudiya ne su in abu ya zo ana kama wani shi kace so shi yana ganin cewa tunda dai hani ya zo ya ce kar a sa jar riga kuma wannan hani nan yana da sani ne so shi yana ganin kamar manzon Allah an ce ya sa jar riga mu ya zo cikin sahih bukhari mu ya sa ya zo cikin sahih muslim to ibnu qayyim ya ce rigan nan ja ne amma akwai alamomi ne da ke jikin shi akwai ja sannan akwai me akwai baki amma fa kaifa yalbisu li bayan al jawab ya za ce manzo Allah ya sa jar riga zir dan ya nuna cewa an ya sa wana shi ma bai yi da ba kenan shi ma bai yi da maganar malamin shi me ba ya fari ba wallahu a'lam Allah shi ne masani zakar qadi iyad anna fil kalam taqdiman wa ta'khira fatawadda rasulullah sallallahu alaihi wasallam kunyi maganar na fari nan ko kunyi maganar na fari nan ko mallai yace wai cikin hadisin ma akwai an gabatar da wani an ka jinkatar da wani kun fahimci cikin hadisin nan yace fatawadda rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa kharaja bilal bi wudu'i inda kamata yazo kenan ko ai kun ga kowa ya gane ko manzo Allah ya riga ya Allah sannan shi bilal ya fito da ruwa shi ana gogoriyon karban ruwan alwallan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yu'ayyidu qawluhu riwayat al-bukhari kharaja alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil hajira فوتي بوضوء فتودى فجعل الناس ياخذون من فضل وضوئه فيتمسحون به صلى الله عليه وسلم منظور الله صلى الله عليه وسلم يفتو بالهاجره لوكاتين غرجرانا درانا سكا ايه فوتي بوضوء شي اخذوا ميدر وان الولا فتودى شيء الولا فجعل الناس شيء متاني سن كزمو ياخذون من فضل وضوئه سنة كربا وانجروان الولان النبي محمد صلى الله عليه وسلم فيتمسحوا نبي قوانا شافا واجكنشي سوود نيمان البركة روان الولان النبي محمد صلى الله عليه وسلم أما باي مكوة wanga shi ne abin da yake yake bincike mai gidanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jinan za mu aje karatu mu shin Allah ya kai mu kuma sabon sati Allah ka rufa muna asiri Allah ka iya muna abin da ba mu iyawa muna kara addu'a wanga jarabtan da yake ya samu dango mu malam Ahmad Allah ka sa iyaka cin jarabtan kenan da yake shi zai gani duniya da lahira mu ma da muke unguwa ma Allah ka sa jarabtan da zamu gani duka baki da yake nan Allah ka sa bayin shi zo mai alkhairi Allah ka sa ya zo mai alkhairi Allah ka sa ya zo mai alkhairi Allah ka sa ya zo mai alkhairi da shi da iyalan shi Allah ka ba su lafiya mu duka Allah ka zama da mu lafiya Allah mu roke ka wanga jarabta ka ka sa kuma mu kara ganin shi kuma a cikin matattaran musulmai baki daya wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin